san sanyi muke ciki, kowa yana ta kurin sanyi, kowa yana magana sanyi, amma mun manta da cewa kuma sanyin nan akwai alheri a cikinsa. Daga cikin alkhairan na farko dai tukuna lokacinsa ba cututtuka da yawa, haka ne ko ba haka ba? Na biyu, annabi Muhammadu sanda wa sahabbai magana yace ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihil khataya, bana nuna muku abin da Allah ke kankara zunubai da shi ba, wa yarfa'u bihi darajat, kuma yake ɗaukaka darajar mutane da shi ba? Qalu bala ya rasulullah, suka ce kyautata alwala a lokacin sanyi. Yawwa, kyautata alwala a lokacin sanyi, kana jin sanyi amma ka tsaya ka murji hannu sosai ka wanke shi, ka murji kafa sosai ka wanke ta, ka murza fuska sosai ka wanke ta. Annabi yace wannan yana kankara zunubi kuma yana ɗaukaka daraja. Annabi yace abu na biyu, wa kasratul khuta ila masjidi, da yawan ta, ka leko karfe 5:10 an kira sallah na biyu, ka leko ka ji sanyi ya bugi fuskar ka, wace subhanallah, sai ka koma. Ina fata an fahimta. Sai ka daure, sai ka fito kawai, kum ka tafi dai, ka tafi masallaci a sallah da kai. Manzan Allah ya ce wannan yana kankara zunubi, yana kuma ɗaukaka menene? Daraja. Abu na uku, manzan Allah ya ce wantizari salati ba'da salah, da kuma jiran sallah bayan yanzu an yi magariba muna jiran me? Isha. Annabi ya ce wannan yana kankara zunubi kuma yana menene? Ɗaukaka darajar mutum. To amma kaga kowa sanyi yake ta faɗa, bai tuno alkhairan da ke cikin sanyin ba, bai tuno irin menene annabi wani darasi ya bamu idan sanyi ya zo ba. To wannan yana daga cikin matsalar mutanenmu. Saboda haka in ka tashi abin da kake gani din nan ake yi na addini da na rayuwa, ka duba wai meye alkhairin wannan abun, meye darajar wannan abun,